Bayan dawowa daga doguwar tafiya sai tsohuwa ta ɗaure tsohon alfadarinta a jikin turki. Tana tsaye tana goge fuskarta da jikinta. Sai wani matashin ɗan bindiga ya fito daga cikin wani shago. Da ƙyar bindiga a hannu da giya a hannu ɗaya. Ya kalli tsohuwar ya tuntsire dariya sai ya ce, "Ya ke tsohuwa kin taɓa yin rawa?" Ta daga kai ta kalli ɗan bindigar ta ce, "A'a yaro, ban taɓa yin rawa ba saboda bana sanyi." Sai jama'a suka taru suna kallon su, yayin da matashin ɗan bindigar ya yi murmushi ya ce, "To ki tsohuwar jaka, yanzu za ki yi rawa." Sannan ya fara harbi kusa da ƙafafuwanta. Tsohuwa gudun kar wannan bukakken ɗan bindigar ya harbe mata yatsun ƙafafuwa ta fara tsalle tana rawa. Mutanen da suka taru suka yi ta mata dariya. Da harsashin sa ya ƙare, ɗan bindigar yana ci gaba da dariya ya damƙe bindigar sa ya juya da nufin komawa cikin shagon da ya fito. Tsohuwar ta juya ta nufi alfadarinta ta zaro bindiga mai baki biyu. Tsohuwa ta ɗana kunamar bindigarta. Sai wuri ya yi tsit. Ɗan bindiga ya ji sautin ɗana kunama sai ya juyo a hankali sai ya ga tsohuwar ɗauke da bindiga mai baki biyu. Tsohuwa ko ta ce, "Ɗana, shin ka taɓa sumbatar ɗuwawun alfadari?" Ɗan bindiga ya haɗe yawo da ƙyar ya ce, "A'a kaka, amma na jima ina son yin haka." Darasi, kar ka kasance mai girman kai, kar ka kasance mai raina mutane, sannan kar ka yi tunanin cewa damar da take hannunka ta baka iko na wulakanta kowa. Ka sani cewa damar da ke hannunka za ta iya juya kan wanda ka taka. Milas NG.